Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da kasancewa cikin wannan channel tawa mai albarka. Yan uwa, yau za mu yi magana kan yadda za ka maida bidiyon ka zuwa audio ba tare da ka yi amfani da wani application ko kuma ka sa data ba. Yan uwa, don haka ku biyo mu cikin bidiyon daga farko har ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, to da farko dai za mu buɗe zanda mu kamar haka yadda muka saba. To bayan ka buɗe zanda ya nuna maka haka, to ni da farko bari nuna muku bidiyon da nake so in yi aiki a kai. To kun gani wannan bidiyon shi nake so maida ta audio. Bari in yi play na bidiyon. Yawa, wannan bidiyon ita ce nake so maida audio. To shikenan, kai idan kana so kai naka za ka taɓa wannan to mp3. Idan ka taɓa to mp3 wannan zai buɗe maka kamar haka. Waɗannan wanda na yi su da farko ne. To kai zai nuna maka empty nan guri, sai ka taɓa nan. Bayan ka taɓa nan zai nuna maka haka, sai ka jira ya sacin yayi loading na videos ɗin da suke kan wayanka. Kun ga wannan ita ce wanda na yi magana a kai, wannan bidiyon. So da zaran ka taɓa bidiyon shikenan zai buɗe maka kamar haka. To idan ya buɗe maka kamar haka shikenan ya nuna maka alaman cewa ya gama kenan. To shi ma bari in yi play nashi mu gani ko yayi. To kun gani wannan shi aikin shi ya gama. To haka idan kana so ka zaki wani ma'anar za ka taɓa. Idan ka taɓa nan ɗin shi ma haka kamar yadda muka yi na farkon can, za ka zo ƙasa ka zaɓi duk bidiyon da kake so a cikin wayarka. To ni bari in zaɓa wannan mai number 5 nan da muke gani. Wannan. To shikenan shi ma babu ya gama. Shi ma bari mu play nashi mu gani ko aiki yayi kyau. To kun ga wannan ma nashi yayi. To kun ga shi nan. Kamar yadda kuka gani, wannan shine hanyar da zaka bi ka maida bidiyon ka zuwa audio ba tare da ka yi amfani da wani application ko kuma ka sa data ba.